Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa zuwa wannan darasi namu na 4 akan HTML language, wanda yau zamu tattauna akan HTML image tag. Image tag ba komai bane kamar yadda kuka ji sunan shi, tag ne wanda ake amfani da shi gurin sa hoto a cikin website naka. So shi image tag ana amfani da shi kamar yadda zan nuna muku yanzu. Kuma image tag shi ma tag ne wanda ake amfani da shi kamar yadda muka yi amfani da break tag da horizontal tag. Kowa ya lura ba su da closing tag, to shi ma haka, shi ma bai da closing tag, haka yake shi kadai. So za mu yi amfani da shi. So idan za ka yi image tag a yanda yake, ba haka yake ne normal din shi ba. Idan ka sa wannan tag din ba ta san me kake yi ba, har sai ka zo a cikin nan, a cikin tag din ka rubuta SC, sai ka zo cikin nan ka bude space, ka rubuta SRC, sai ka bude equal sign, sai ka sa double quote. Wannan shine normal tag na image wanda ake amfani da shi. Wannan source din yana nufin daga inda kake son hoton ya taho, za ka kira hoton ne ya zo ya kawo kanshi. So mu yi amfani da shi a nan mu gani. To yanzu idan za mu ɗauko hoto, za ka je a inda hotunan ka suke, kamar yadda ni yanzu hoto wanda zan yi aiki da shi gashi a nan gurin. Zan yi amfani da shi in yi importing ɗin shi zuwa browser namu. Yanzu shi wannan hoton idan za ka kai shi a can cikin tag ɗinka, abinda za ka yi kawai, za ka yi right click kan hoton. Idan ka yi sai ka buɗe property nashi. Idan ka buɗe property nashi, za ka ga akwai security general details. So za ka buɗe security ɗin shi. Yadda za ka yi, daga nan farko daga C drive za ka yi copying wannan gaba ɗaya. Idan ka yi copying ɗin shi, sai ka je a cikin inda source ɗin nan naka yake, sai ka pasting ɗin shi kamar yadda kuke gani haka. Shine sunan hoton namu da muke so mu sa a site ɗin namu. Yanzu idan muka yi saving, bari mu duba mu gani hoton mu ya fito. To kun ga hoton mu bai fito ba. To dama akwai matsaloli wurin kawo hoto. So dama ina so ku gani, wannan hanya ce ta farko wacce za ka yi. Idan har bai ba, abinda za ka yi na biyu shine ka koma kan hoton naka, ka canja mashi suna, ka sa mashi sunan da ya maka. Ni yanzu zan sa mashi image. Yanzu ya zama image. So before ka yi amfani da shi, za ka ƙara duba property ɗin ka gani shin hoton JPG ne ko kuma PNG ne. So yanzu idan muka duba property ɗin shi, anan za mu gane wani kalar hoto ne muke amfani da shi. Ka duba details. Idan kuka lura ga extension ɗin shi nan, PNG ne hoton. So yadda za ka yi, sai ka ɗauki shi hoton naka gaba ɗaya, ka ɗauke shi daga nan, ka sa shi daidai inda ka san ka ajiye shi wannan page ɗin naka .html da kai saving. Ni yanzu nawa yana nan ciki, gashi a nan. So zan ɗauko hoton nawa in kawo shi nan, gashi na kawo shi. To idan ka yi haka, linkin ɗinsu ba zai maka wahala ba. Sunan kawai za ka sa da kuma format ɗin hoton kamar yadda kuke gani a nan, PNG ne. So za mu dawo a nan, ka shiga, bari mu goge wannan. Sunan hoton namu mun sa mashi image. So za ka sa image, sai ka sa extension ɗin shi hoton, in JPG ne, in SVG ne, ko ma menene shi za ka saka. Yanzu za mu sa PNG da yake hoton mu PNG. Idan kai saving,
to hotonka insha Allah zai fito ba tare da wani matsala ba. Wannan shine hanya mafi sauki, ka ajiye su inda suke, inda site ɗinka yake, sannan ka ba shi suna ɗan ƙarami wanda za ka kira shi ba tare da ka wahala ba. Kamar yadda kuke gani wannan shine hoton ya fito. Akwai yadda ake a rage mai girma da faɗi da kuma me zan ci, ana caccanjawa har da background a sa mashi boda da sauran wasu abubuwa. Yanzu dai haka ake sawo hoto a HTML. Yau abin da za mu tattauna kenan. Sannan a darasi namu na gaba za mu tattauna akan link, HTML link. Na gode, kada ku manta ku yi subscribing.